Bayan dawowar Sarki Muhammadu Sunusi na biyu kan karagar mulki a jihar Kano, mai martaba Sarkin Kano Alhaji Muhammadu Sunusi na biyu, Sunusi Lamido Sunusi, ya ja sallar Juma'a a masallacin da ke gidan gwamnatin jihar Kano a yau Juma'a, inda za mu gabatar muku da faifan bidiyon sallar Juma'ar da mai martaba Sarkin Kano Muhammadu Sunusi na biyu ya jagoranci sallar a gidan gwamnatin jihar Kano, tare da illahirin hakiman sarakunan da aka sauke kwaya 5 waɗanda suka yi mubaya'a ga sabon sarkin jihar Kano, ɗaya tilo a jihar Kano saɓanin a baya da sarakuna 5 ke mulkin jihar Kano. Mai martaba Sarkin Kano kenan Alhaji Muhammadu Sunusi Lamido Sunusi, tare da lahirin hakimai na sarakunan da suka gabata guda 5 inda suka yi masa baya a gidan gwamnatin jihar Kano yayin sallar Juma'a, inda ya jagoranci sallar Juma'ar kenan. 'Yan majalisa na jihar Kano ne dai suka kalubalanci sabuwar dokar da gwamnatin da ta gabata ta yi, wadda ta ba wa sarakuna 5 damar cin gashin kansu, a inda majalisar ta kira hakan da ɓata tarihin jihar Kano na shekara 900 da wani abu da suka wuce a baya, a inda majalisar ta rushe sabuwar dokar da tsohon gwamnan jihar Kano Ganduje ya kawo, wadda ta ba wa sarakuna 5 damar cin gashin kansu, inda daga baya suka gabatar da gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf takarda domin sanya mata hannu, a inda gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya rattaba hannu akan takardar wadda ta rushe sarakuna guda 5 a jihar Kano, a inda kuma ya dawo da Sarki Muhammadu Sunusi Lamido Sunusi kan kujerarsa. Kada ku manta da danna mana subscribing da kuma danna mana alamar ƙararrawa da like da comment domin ci gaba da samun shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora.